Wai da gaske an yi rigima akan naman sallah? Ai fari an yi rigima yau. Duk kuma akan naman sallah aka yi? Wallahi sai kaga abin da na gani. Rigima sosai fa. Gaba ɗaya sai da jikina yayi sanyi. To Allah ya kyauta. Amin ya Allah. MD me yasa ka siyar da motar ka? Manufofi gare ni. Wace manufa kenan? Zan fara a ƙarshen Hajiya Sara. Hajiya Sara ina da korafi. Gabatar da su yanzu kafin mu shiga office. Ban zo na karbi naman sallah ba. To mun sa baka zo ba. Na aiko ki bani jiga ce naman ya kare. To ai babu din ne. Okay na zaci akwai ragowa. Ni ne mu kuma sai. Shan maganin shawara. Idan muka ga dama a cikin kwana ɗaya katal zamu iya musukin shi. Hajiya Nafisa na zo na yi tambaya. Ka faɗa ba ni baka. Wani alƙawari kika yi a wannan ma'aikatar? Na ci alwashin ƙara inganta wannan ma'aikatar da kuma ma'aikatan da ke cikin ta. Wani ma'aikata kenan? Walau masu ofisoshi da kuma ƙananan ma'aikata. Me kika yanka musu da sallah? Ɗan ƙaramin madaki. Ya kika ji da aka ce miki shanu sun yi tsada? Da farko na karaya. Ya kika ji bayan kin cinye namanki na sallah? Dukkan kuzari na yanzu ya dawo jinin jiki. A udaman ba sadaka kika yi da naman ba? Kada kai wasa da wutar lantarki saboda za ta janye maka ruwan jikinka. To Allah ya baki hakuri. Na baka dama ka je ka rubuto takardar neman afuwa. Za ka iya tafiya.